A ranar 25 ga watan Goma, shekara ta 2021, Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kuɗin yanar gizo wanda Babban Bankin Najeriya CBN ya samar, wato Central Bank Digital Currency ko kuma e-naira a takaice. Ku kasance tare da ni Nafi'u Habibu a wannan bidiyo domin sanin yadda za ku sauke ita wannan e-naira ɗin a wayoyinku na salula da kuma muhimmancinta a gare ku da kuma yadda za ku yi amfani da ita. To, su dai wa'annan kuɗin na e-naira kuɗi ne wa'anda iya a yanar gizo kawai suke, babu su a zahiri. Sannan Babban Bankin Najeriya ya samar da wa'annan kuɗin ne a sakamakon haramta kuɗin cryptocurrency da ya yi a ranar 5 ga watan Fabrairu shekara ta 2021. Duk da yake cewa shi wannan kuɗin na e-naira yana amfani da kimiyya iri ɗaya, wato blockchain technology da kuɗin cryptocurrency. To amma bambancin su da cryptocurrency shine, na farko shi cryptocurrency darajar shi a kowane lokaci tana hawa sannan kuma tana sauka. Sannan shi cryptocurrency babu wani wanda yake controlling din shi, forces na demand and supply su suke controlling din shi. Ma'ana cewa idan mutane da yawa suna sayi to darajar shi za ta yi sama, idan kuma mutane da yawa suna sayarwa darajar shi za ta sauka. To ita wannan e-naira din darajar ta a daidai take da darajar naira wadda take a cikin bankunan account ɗinku da kuma cikin aljihunku. Farashin ta ba zai hau sama ba sannan kuma ba zai sauka ƙasa ba, yana nan daidai yadda naira take. Sannan kuma ita wannan e-naira din Babban Bankin Najeriya wato CBN shi yake da alhaki na kula da ita. Ma'ana kenan Babban Bankin Najeriya shi yake controlling ɗinta. Abin da kamar sarƙaƙiya ko? Tabbas haka ne. So mutum zai iya tunanin cewa menene bambancin wannan e-naira da kuma kuɗin da yake cikin application ɗin shi ko kuma cikin bankin shi, wanda duk lokacin da ya ga dama zai iya transferring ɗinsu kuma zuwa wanda ya ga dama. To bambanci a nan shine, misali Nafi'u zai tura kuɗi zuwa ga Gaddafi. Nafi'u yana amfani da GT Bank, Gaddafi yana amfani da Zenith Bank. Idan Nafi'u ya tura kuɗi zuwa ga Gaddafi, kuɗin zai je ga NIBSS, wato Nigerian Interbank Settlement System, waɗanda su suke da alhakin ɗaukar waɗannan kuɗin su tura zuwa ga Gaddafi. To, a e-naira babu wani central authority, ma'ana babu wani wanda zai shigo a tsakani kamar middleman wanda zai ɗauka kuɗin nan ya bashi. Misalin ita wannan e-naira ɗin iri ɗaya ne tak da misali na ku yi transaction ɗin kuɗi hannu da hannu. Misali, idan Nafi'u zai sayi wani abu ga hannun Gaddafi, zai ɗauki wa'annan kuɗin ne wa'anda a paper money wa'anda suke cash kai tsaye ya ba Gaddafi, babu wani tsakanin Nafi'u da Gaddafi suke yin wannan transaction ɗin. So haka shi ma e-naira, idan mutum ya sauke wannan wallet ɗin a cikin wayar shi, shi ma wanda zaka transaction da shi yana da shi a cikin wayar shi, da ka tura kuɗi zuwa gare shi direct ne za su je inda shike ba tare da sun biya wani banki ba ko kuma sun biya wurin wani wanda zai ɗauki kuɗin shi kuma ya samu shi cikin account shi. To me ye amfani da kuma rashin amfanin ita wannan e-naira din? Na farko amfanin ta kamar haka, za ta rage muku amfani da e-naira, zai rage muku charges ɗin da ake yi a wurin transfer. Ma'ana in kana kashe naira 20 ko naira 30 wurin tura kuɗi a bank transfer, a wannan e-naira din kuɗin ba zai kai haka nan ba, kuɗin kaɗan ne da a cirewa wanda ya yi ƙasa da abin da ake cirewa a normal bank transfer. Haka kuma zai rage ma gwamnati kashe kuɗin da take yi wurin buga takardar kuɗi wanda ake samar ma 'yan ƙasa. Haka nan kuma yin amfani da ita wannan e-naira din zai sauwaƙe muku tura kuɗi da kuma karɓan kuɗin ƙasashen waje, ma'ana international transfer. Haka kuma wannan e-naira za ta taimaka ma gwamnati wurin sanin duk kudaden da ake fita da su kasashen waje. Wannan shi zai sa a rage fitar da kuɗi ba tare da ka'ida ba, wato money laundering. To me rashin amfanin ita wannan e-naira din? Rashin amfanin ta na ɗaya shine ba za ka samu
ko sisi ba idan tana aje a cikin wallet ɗinka, kamar yadda za ka ɗaukar kuɗi ka kai cikin banki waɗanda za su yi maka generator ne interest. A wannan e-naira ɗin ba ko sisi wanda za a hawa, kuɗin da ka sa cikin wallet ɗinka kuɗin da za ka cimma cikin wallet ɗinka. Ku biyo mu a wani bidiyo na gaba domin sanin yadda za ku yi amfani da ita wannan e-naira ɗin da kuma yadda za ku sauke ta a cikin wayoyinku. Idan kun amfana da wannan bidiyo namu, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun duk wasu sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.